Istimna'i maganganu ake akan istimna'i. Mutane wasu suna ta mamaki ma, don wani ya mun text message yana cewa malam wai don Allah menene ma wannan istimna'in. To Allah ya taimake ka dan uwa da har baka san menene istimna'i ba, amma ban sani ba cewar ko kalmar ce baka gane me ake nufi ba. Wataƙila za ka iya sanin istimna'i in aka gaya maka shi a aikace. To ɗan uwa, istimna'i ka yi wasa da al'aurarka har ka biya wa kanka bukata, ma'ana ka gamsar da kanka ba tare da mace ba, ka gamsar da kanka ba tare da kana da aure ba. Wannan shine istimna'i, ko ka ce masturbation. Kuma ɗan uwa, in kana aikatawa ka daina, in baka san shi ba Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara tsare ka daga aikata istimna'i. Allah ya ƙare tsare ku masu aikatawa daga aikata istimna'i. Wannan istimna'i da ake ta maganganu ana ta bayanai a kansa yana da matuƙar illa, yana da matuƙar illa, yana cutar da lafiyar ɗan adam, yakan lalata al'aura ta ɗan adam, yakan zuba wa ɗan adam cututtuka wanda ka rasa me ke damunka, yakan kashe al'aura ta ɗan adam, ma'ana ya zama baka da ƙarfi, ma'ana ya sa maka ƙaiƙayin gaba, ma'ana istimna'i kan jefa ka a wani yanayi ka rasa ma me ke damunka. To ɗan uwa, shawara, baka sani ba, Allah ya sa baka sani ba, Allah ya sa kuma baka aikatawa. Don wannan abubuwan in dai har kana aikatawa, ya kamata ka bi yan uwa sharing din wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.